ka jaji ka jajirce ka jure kana ta yi balle yanzu wanda ke da iyalai tare da shugaban shi yaro in ka shiga kai bacci yara suna chatting suna waya sai karfe 2 za su shiga da bacci ko 3 lokacin da bacci ya dauke su kai kuma ka ce su tashi su sai sallah asuba za ku shirye za ku samu shiri tsakanin ku to kullun ka samu aiki kenan eh ka ce kar su je yawo eh ba su je yawo ba sun shiga gida ka kulle karfe 8 ko karfe 9 tamari ba waya na hannunsu ba to duniyan duk suka kawo duniyan duk suka dauko a hantafin hannunsu su shiga duk inda suke su dama dabaran da bature yayi kenan ba zai ce maka dai na kaza a'a sai kawo ma abinda zai kayatar da kai ya dauki hankalinka sai kana karatu alqur'ani kana Allah Allah izu fi dai ne ko biyu ko kana Allah Allah ka gama kana gamawa me zaka dauka ka bude wayan nan me ke ci a fitilan da ke ciki zaka bude nan ja nan bulu nan fari ka zaka ka shiga wannan ka binciko wannan ka binciko baka jin gajiya a cikin wannan amma da ka fara ibada tabbas ibada taklifanci ne taklifanci kuma nauyi ne a kanka shi yasa wasanni yafi sauki da ibada ibada zaka yi ne don ka samu tsira wajen Allah to shi yasa shedan ba shi da rabo a ciki sai ya wahal da kai wasanni ko fa duk abinda zaka yi shedan ba shi da rabo a ciki so shi ya sha sai ya wahal da kai duk abinda zaka yi shedan na da rabo a ciki sai ya karfafa gwiwanka ai kaza sai kar yasa zaka yi zama awa daya awa biyu kana kalli wannan ka kalli wannan television baka gajiya amma kada ki alqur'ani izfi daya ma kai kokari ala ba da lada an fahimta me yasa saboda ibada nauyi ne ko kai a gida an kada ka haifa ko ya fi jin maganan abokansa a waje zai je sake suna hira suna menene saboda wasanni ake yi kai ko me zaka yi zaka dora masa nauyi ne kar kai kaza dan me ba kai kaza tashi kai kaza ba nauyi bane ba to ya fi mishi wahala da abokansa su je hira abinda ake so shi ake fada tuhon rai kenan a zo a dawo shi kenan an bata lokaci an fahimta yasa duk abin da yake taklifanci ne ke ciki to yana da wahala shi yasa ibada take da wahala duk abin da zaka yi shedan bashi da rabo eh an muna son ai kaza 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 za gina masallaci ko za gina makaranta ko za tara marayu za ta menene da menene a ji a same ka gida kai kadai zaka yi karfin hali ka dauko 5,000 ko 10,000 ka bayar amma in taron jama'a aka yi fa aka kira wane da wane ka taso ka taka ka zo karbi speaker dan Allah bakin ka zai cewa na bada 10,000 kai da kanka kana jin kunya kana kai da kanka ka san ba daidai bane ba saboda me saboda gida tsakaninka da Allah ne shedan ba zai samu rabo ba sai ya shiga zuciyarka ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha to nan kuwa fa duniya ta gani za a yabe ka za a jinjina maka sai ka kaji karfin gwiwa na bada 2,000,000 na bada 5,000,000 na ba amma in gida ne fa to gashi nan ga 10,000 na Allah baya yawa baya karewa ne baya yawa baya kadan na Allah baya yawa baya kadan ko eh shi dan kenan eh